ƙarshe ciki ya kama ta, ga babu abinci, sannan kuma ga babu wanda ta iya kai ma complain. Dama can mahaifiyarta ke dan taimaka mata da abin da ta ci, to mahaifiyarta ita ma an shiga ciki wani ne, ita kadai take zaune haka, sai kanana da su ko suna gida haka, suna wannan gidan hayan haka take samu ta kula da rayuwarsu a hakan, ta je abin da ya zama wani iri. Allah ya sa masu kama kai ne. Ana nan wannan baiwa Allah ta samu ta zo haihuwa. Da ta zo haihuwa babu jini, ana buƙatan jini, ana buƙatan sa mata ruwa, abubuwa suka taru suka cakuɗe. Shi ko mijin ne ya ce ai a lambaran ba zai kai ta asibiti ba, sai dai ta sha maganin gargajiya. Haka take shan maganin gargajiya, aka wayi gari jinin jikinta ya ƙare. Ana cikin wani hali, wata rana sai mahaifiyanta ta kawo mata ziyara. Da ta zo ta ga halin da take ciki, ta fashe da kuka. Yau su ne kamar yadda suke da irin wannan gata, kamar yadda mahaifinsu ya yi ma mutane da yawa gata, su ne nan za su ƙare a cikin irin wannan rayuwar ta ƙasƙanci. Mahaifiyan ta kira mijin, ta roƙe shi alfarma a kai ta asibiti. Ya ce shi ba zai kai ta asibiti ba. Ta ƙara roƙon shi alfarma, ta ce to ita ya ba ta dama ta kai ‘yarta ta asibiti a haka. Ya ce gaskiya idan ka ga yarinyar nan ta fita daga cikin gidan, to ta fita takardanta ne na saki 3. Babu irin kukan da mahaifiyar ba ta yi masa ba, ya yi mata alfarma, ita za ta ɗauki nauyin asibitin, ya nuna ai a faferan ba zai kai ta asibiti ba. Haka nan dai mahaifiyar ta ce to sun ɗauki wannan ƙaddara, ita ba za ta kashe ‘yarta da hannunta ba. Ya ba ta yarinyar. Ya ba ta yarinyar tare da takardarta. Da ya ba ta yarinyar ta zo aka kai ta asibiti. Wato bayan neman taimako da aka yi a gurin wasu bayan Allah wanda ba su shafe su ba, ganin halin da take ciki na a ceto rayuwarta ne kawai. Allah ya sa aka ceto rayuwarta, ta dawo, ta samu ta haifi ‘yarta mace. Bayan haihuwarta, wancan gidan hayar da kar ku manta, a lokacin babu kuɗin da za a biya gidan haya saboda ga ɗawainiyar wannan take asibiti, ga kuma shekara ta ƙare. Haka suka tashi daga gidan haya, suka ƙara dawowa wannan gidan gadon nasu, suka samu wannan ɗaki ɗayan haƙƙin babansu, suka zauna, ƙannin nata kenan. Tare da ita da aka ɗauko ta daga gidan mijin bayan ta haihu a asibitin, ta dawo na ɗaki, suka ƙara dawowa su 3. Suna nan suna zaune, sai bayan ta haifi yarinyar an yi suna, Allah ya sa aka yaye, har aka zo lokacin da aka yaye yarinya. To daga nan fa ƙannin baban suka ƙara huro wuta cewa su ba za su iya, bayan ba su suke ɗaukar ɗawainiyarsu na abin da za su ci da sha da tarbiyyarsu ba, sannan sun gaji da ganin su a haka. By all means sai sun yi aure, sai sun tafi duk wata tsana ta duniya cewa auren sun ƙi ne, sun manta cewa auren nan irinsa aka yi na rufe ido saboda ganin kawai ayi. Allah ya sa ya kawo wannan jarabawan, wanda aka haɗu da miji wanda bai da sana'an yi, sai caca da sauran abubuwa, wanda ƙarshe bai iya ɗaukar ɗawainiyar rayuwarta ba, ƙarshe ya mata saki na wulaƙanci, ga ciki ga komai, ga rashin abinci, ga rashin magani, ga dai abubuwa. Haka nan suka rabu, ta dawo gida. To a sannan bayan ta dawo gidan, ta haifi yarinyar, ta yaye, aka haɗa da ita da wannan ƙanata, aka ce ai dole ƴan uwan kuma suka iyo ca, ba su san da rasuwar mahaifin irin zafin da suke ji ba. A'a, yanzu ƴan uwan suka iyo ca, dole wannan bayan Allah da ita da karanta sai sun yi aure, ko ma wannan irin miji ne kawai sai sun yi aure, su ba su gansa haka ba. To ana nan da zafi yayi zafi a wannan gidan, ita wannan wanda ta haihu ta tashi ta koma gidan wani ƙanin babanta da yake wani gari wanda ba wannan ba. Da ta je, to shi kuma dattijo ne, wannan ba ƙanin babanta bane, afwan yayan babanta ne, wan babanta. Ta koma gidan tana zaune tare da shi, tare da wato iyalinsa. Aka ba ta ɗaki ɗaya. Ɗaki ɗayan kuma wato babu silif, kuma kwano ne, babu silif, kuma ƙofar ma sawa ake a kare idan dare ya yi. Ana nan bayan ta ɗauki wani lokaci, to dattijo ne don yana da shekaru da yawa, don yayan babanta ne. Sai wani abokinsa ya zo ƙofar gidan suna hira, sai Allah ya sa ita kuma ta dawo, ta tafi, an aike ta je wani guri, ta dawo. Sai ya ganta, ta gaishe shi a matsayin shi na uba, ta wuce gida. Wannan tsoho gashi talaka ne shi ma, gashi ba shi, kuma maganar gaskiya an ga wannan bayan Allah, wato yarinya ce, kuma Allah ya mata halitta, jarabawa ce ta zo ta ratso wani irin jarabawa. Wannan tsohon ya ce ai shi Allah dole wannan bayan Allah yake so. Saboda haka wannan wan mahaifin nata ya zo ya same ta, ce to abokin shi fa yana santa. Ta ce to gaskiya yayi haƙuri, kasancewar ga yarta ƙarama ga kuma abubuwa da sauransu. A ɗan yi haƙuri tukuna sai ta gama hutawa, to sai a zo a yi maganan auren.
sai ya ce to shi dama ya gaji da zamanta a gidan, shi fa ba shi ya haife ta ba, babanta ya mutu kuma ya yi abin da zai saboda haka shi ba zai iya ɗaukan nauyin iyalin da ba nasa ba, ballantana har ya ba su umarni su ce ba haka ba. Ku yi halin dan haudalla, kar ku yi illa, kar ku biye wa yan har Allah, shi ne illa.